Wai me yasa ne na gaya maka magana kuma sai ka gaba ɗaya kana razana? Ki kuma me yasa ki yawan zolaya ta? To me yasa ba zan zo ne ka ba? Ki san falin mutanen nan ba. Shekaran jama'a ba kai ciwo dan gidan ba. Aure mai gadi ko mai ba ciwo dan gidan ba. Iyayen soyayya idan an kota za a kaza. Sai dai faɗi kawai. A jami'ar gaskiya nan magana da kika faɗa ya kamata a ce mu yi. Da zan je rafi ne na ce bari in biyo ta nan. Gaskiya ne kuma amma kuma da ta wata. Za ku zo? Za ka zo? Ya ji wa zamu. Kuma yanzu zan fiye saboda na san nan ube za a iya samu. Kama na ga masu tsoro kake ji. Kuma ko aka kurin yanzu ne na kasta ne. Amma kai ma na mutum ko ba ka Kwarai ba. to? Ba dole ya Kama kamata. ka dinga nuna mazantaka. To ake san halin su ba su da mutunci mutane. A cikin rediyo magana su ake yi. Ba kurin ni ma na kasta ne. A don yan sanda yayin su masu hali ba abin da ake yi. Abba, yanzu ai mai cire ma kunni. Ga na ka maka na kin. Ai, ƙarya ne dan kura uwa, ba wacce nake ba. Wallahi ido na biyu. Ya sai ba. Ai jira ta kwana kawai ne. Gari je ka tsara ga ba. Mu da muke cin kura danya na. Ai, ya ne? Ai, uwa ya kai. Wa garo. Kulu. Allah kai magana kana wani kuli aka yi menene? Kira na tije gome. To nan ma da kanta. Ban tan uban nan kai yasa ƴan gabas ne kenan oga. Wannan ma wai manu. Kai oga. Bai daddare da abin da na gaya masa ba. Bai ji ba ga. Ku zo mu ci. Je mu raka. Kuma durun kwa. Kin ga wasu 'yan binni? 'Yan birni na su ne. Ina ga ke suke kallo kulu. Ke suke kallo kulu. Da Allah zo. Muna sauri kin san mama ta aike mu. Kai. Ki to mu tafi kin san wai me ha.
Zana shiga nan ka kira mu. Sauri ka kira mu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kun sana nan? Ba ta nan ta je ɗebo ruwa. Eh? Ta je ɗebo ruwa. Ran da ce dan ma zo neman ta. To za. Kai ƙarya ne tana nan kawai ka Kago su yara can, je ka kawo min su. Doga, Aliya ne. Oga na kiran ku. Waye ogan naka? Ka je ka ce masa ba za a zo ba. Ogan kake kai haka? Ka ga bai ba za a zo ba. Billahi allazi la ilaha illa ba ku san jin da oga ya sha ba. Baya daga kafa. Ya ne na ce ka kawo min su kuma na ji ka shiru har yanzu. Oga jayan ja suke suna wai ba za su zo ba. Ni na ce mai ba za mu zo ba tunda kai ba babanmu ba ne. Kai sai sha jinin ka wallahi ni kake ka wallahi. Dan kuma dan wa'annan ai ba in kaka ne. Yanzu duwan su kenan da ka bani. Amma shi ne naga yana nuna wata zarra. Dan kowaye bane kai. Ya hakuri za ka. To ka gaya musu wallahi yaro su gona ta sai na sha jinin su. Insha Allah za su kiyaye. Shikenan zo mu wuce. Ai ka gaya musu ba. Ka Zo mu Za wuce. su kiyaye. To ni dai zan tafi. Ko tafiya zaki? Tafiya zaki. Dan kina tare da mane shine ba za ka je ki raka ni ba. To me da faɗan kuma? To dama bakin saba raka ni ba amma yau ba za ki raka ni ba. Dan yau ɗaya ba raka ki shi. Shikenan ba faɗa ku mara waki ba Allah ba ku hakuri. Yanzu shikenan ba za ki raka ni ba tafiya zaki. Ki bari zan maɗa da ni.
Kai. Kai. Me kake a nan gurin? Allah ware. Na da wari. Kai ba za ka wuce.